Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum. Su ne sila kashi na 3. Idan ba yadda zan yi ne, Allah da za su da ku sai na da ke su, ke har kirɓe su sai na yi. Aikin ga duk yaran gidan nan babu mai gigin kirana da haka. Allah na tsani sunan nan. Kawai ki kira ni da Ruqayya. Raliya na dariya ta ce, wai ni kan me yasa ake kiran ki da wannan suna ne? Kawai fa sanda nake yarinya ina son nonon shanu sosai. Haka zan je wajen nagge. Idan ana tatsa sai na sa bakina. Tun ana hana ni har aka kyale ni. Shine fa aka mayar da ni 'yar nono. Ai da ni ce su, 'yar nagge zan dinga cewa ba 'yar nono ba, cewar Zainab tana kyalkyala dariya. Ruqayya ta kai mata duka tana faɗin, a'a, naggen ce ma. Dukkansu suna dariya. Ta ɗan tsagaita dariyar kafin daga bisani ta ce, kin tambaye ni ɗazu, ai dan baki saba zuwa ba ne. Al'adar karkara kenan, a duk sanda bako ya zo, abokan arziki sai ta kawo girki iri-iri. Wasu ma ba da baffe za su kawo ba, shinkafa ɗanya da su nama. Idan kin zo irin lokacin da aka yi girbi, har wake da sauran cimaka duk kawowa ake. Kai, gaskiya al'ada mai matuƙar burgewa, cewar Raliya. Zainab ta ce, wallahi kuwa gwanin sha'awa. Allah ni na ɗauka idan na zo zan ga mugun takura, amma sai na ga saɓanin hakan. Garin ya min, yanayin wajen gwanin daɗi. Ruqayya ta ce, sai ma mun fita gobe na nuna muku gari. Cikin murna Zainab ta ce, Allah ya nuna mana. Daga nan fa suka ɗora sabuwar fira. Ruqayya jikar gwaggwari ce, 'yar babbar 'yarta. A wajenta take zama, sai zaga dangi da abokan arziki suke. Duk inda suka je ana musu shatar ta arziki. Ana sauran kwana 2 su tafi. Da yamma tana kwance ɗakin matar kawunta. Ina Hansatu ta shigo tana faɗin, ke ba za ki gidan baffa Habu ɗin ba ne? Ta ɗan ɗago kanta kaɗan tana faɗin, kaina ne yake ciwo, shi yasa. Raliya da su Shahidai za su je. Raliya da take shigowa tare da Ruqayya ta ce, ni fa na faɗa miki, in dai ba za ki ba, to ni ma ba zan je ba. In na ba fa wani ciwon kai da take, kawai tsoro ne yasa ta ce ba za ta ba. Tun ta da ji an ce ƙauyen sai an tsallaka ruwa, shikenan ta ce ba za ta ba. Wai tana tsoron shiga kwale-kwale. Ruqayya ta yi maganar tana mai zama kusa da Zainab. Ai kuwa tana zama ta mintsile ta har sai da ta 'yar ƙara. Daga faɗar gaskiya sai cin zali. Murmushi in na ta yi za ta yi magana, ta jiyo gwaggwari na kwala mata kira. Da sauri ta amsa kiran tare da fita daga ɗaki. Zainab ta tashi zaune tana faɗin, kai 'yar nono, Allah ya shirye ki. Kawai sai ki sani jin kunya. Wai dai ba za ki daina kirana da 'yar nonon nan ba ko? An kya daina ɗin. Ke 'yar nagge ma zan dinga kiranki daga yanzu. Za ki sani ne yarinya, bashi kika ɗauka. Kuma Allah ko gobe kika shirga ƙarya, nan take zan tona miki asiri. Zainab ta ce, idan kin sake gani na ko, mu da jibi'iwar haka mun kai garinmu? Raliya ta ce, kin san me? Allah har ba na so jibi ta zo, kamar mu yi zaman mu. Garin ya min daɗi. Cikin murmushi Zainab ta ce, yadda kika san kin shiga zuciyata wallahi. Ruqayya za mu yi kewarki, don Allah ki zo mu tafi tare. Ki koma wajenmu da zama. Kin ga shikenan mun zama mu 3 ko? Ta karasa maganar tana kallon Raliya. Yi wallahi, kawai mu je mu faɗa wa Goggo Hari. Ruqayya ta gyara zamanta tana faɗin, ba inda zan je. Kun manta na faɗa muku, a shekaran nan zan gama nima, muna da jarrabawa. Amma in dan kewa ne kam, zan yi kewa, har ma sai na fi ku. Zainab za ta yi magana kenan inna ta shigo ɗakin tana faɗin, Zainab ki zo ana sallama da ke a waje. Cikin mamaki ta kalli inna ta ce, sallama kuma inna, ni wa na sani a garin nan. Cikin dariya ta ce, idan har baki san su ba, ai su sun san ki. Ki tashi ki je. Daga gidan Baba Haladu aka turo shi. Nan fa ta turje akan ita ba inda za ta je. Inna ta jin duniya ta je, ko gaisawa ne su yi ta kafe. Goggo Hari ta tsaya daga waje bakin kofa tana faɗin, wai Hansa'u baki faɗa mata ba ne? Na faɗa mata inna,
Tana zuwa ta dawo da kallon tagan Zainab ta ce, kinga ki je ku gaisa kawai, tafiya zaki, da kin tafi ba shi kenan an rabu lafiya, amma yanzu idan kika ki tafiya daga Gwaggo Hari Baba Haladu za su yi miki faɗa ne. Ta ƙetarar rashe ta yadda ta tafi su uku suka fita wajen kira. Magidanci ne da ba zai haura shekara 42 ba zuwa da 4. Yana zaune a kan tabarma a cikin sauran gidan, ya tankwashe kafafunsa yana danna-danna a cikin babbar wayarsa. Sanye yake cikin farar shadda mai babbar riga, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci shi ɗin mai kuɗi ne, domin yadda fatar jikinsa ta kwanta da kuma tsadaddun kayan jikinsa. Salamas ce ta sa ya ɗauke idanunsa daga kan wayar ya mayar da su kan kofa da murmushi a fuskarsa ya amsa sallamar. Sannunku da fitowa. Raliya da Rukayya kaɗai suka amsa tare da gaishe shi cikin girmamawa. Ita kuma tana daga gefe, fuskar tattamau babu annuri. Gwaggo Hari ta aiko tana kiran su Rukayya za su tafi, ta biyo bayan su. Dan aikin ya ce, cewa ta su ya Rukayya kaɗai ban da ke. Ta dalla masa harara ta koma ta tsaya. Su Raliya suka tafi suna kunshe dariyarsu. Kallon ta yi daga ƙasa har sama, a ran sai na faɗin, masha Allah. Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, ki zauna kar kafafunki su yi sanyi, nan ɗin ma ya yi. Ta yi maganar tana ƙara ɗaure fuska. Shikenan, bari na kira Gwaggo Hari ɗin, na san idan har ita ta yi miki magana za ki ji ko. Tana hararsa ta ƙarasa ta zauna akan wani dutse da yake ajiye daga ƙofa. Murmushi yayi yana faɗin, ko kefa ya gida, da fatan kina lafiya. Lafiya, ta ba shi amsa a takaice. Gyara zaman sai kafin daga bisani ya ce, na san baki sanni ba, domin wannan ne karon farko da kika taɓa ganina. Sunana Umar, haifaffen garin Saulawa ne. Ina zaune a cikin Kaduna tare da iyalina. Ina ɗan taɓa kasuwanci a nan gida da kuma ƙasashen waje. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya 4. Ya yi shiru yana kallonta, san babu annuri a fuskarta. Hakan bai dame shi ba, ya ci gaba da faɗin. Jiya na zo gaida iyayena kamar yadda na saba. Gidanmu yana kusa da na Baba Haladu. Da yamma na gan ku fito daga gidan tare da waɗannan. Ƙawayenki ne ko 'yan uwanki? Ban dai sani ba. Ya ɗan tsahirta kafin ya ce, magana ta gaskiya, ina ganin ki na ji a raina na samu matar aure. Hakan ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tambayi ƙanina da a tare muka ga fitowarku. Yake faɗa min kun zo ganin gida ne. Hakan ya sa na samu baba na faɗa masa abin da yake raina. Ya turo ni mu fahimci juna. Ya yi shiru yana mai zuba mata idanu. Ji take kamar ta buɗe baki ta surfa masa zagi. Kawai tsoho da shi ya rasa wacce zai so sai ita. Taɓɗija, lallai ma ya raina mata wayo wallahi. Ta yi maganar a zuciyarta, jin ta ƙi cewa da shi komai ya sa ya ce, Zainab kin bar ni ina ta zuba, kin ƙi ki ce komai. Ina so na ji idan har kin aminta da ni, ko na baki lokaci ki yi tunani. Haranta ta ce, tab, har wani tunani nake da shi bayan na faɗa maka gaskiyar baka min ba. A ƙara gaba a fili ko cewa tai, na ji ni ba aure zan yi ba, karatu nake. Yana murmushi ya ce, in har karatu ne ni ai ban da matsala, akwai 'yata, sai ku ci gaba da karatu tare, dama kanku zai zo ɗaya. Miƙewa ta yi tsaye cikin mamaki ya ce, me ya faru? Tana yatsuna fuska ta ce, cewa fa ka yi nisa yarka ce, kuma hakan kake so zan aure ka? Gyaɗa kai ta yi kamar ƙadangaruwa ta ce, a'a, kai, ni fa ba ma aure zan yi ba. Tana gama faɗa ta shige ciki da saurinta. Murmushi ya yi, da sannu zan shawo kanki. Akwai yarinya ta a tare da ki. Waje ya yi ya samu wani matashi ya ba shi siyayyar da ya yi mata, aka shiga da su gida. Bayan ya fito ya sallame shi, ya ja mota ya tafi, ya bar matashin yana ta godiya. Cikin gidan Gwaggo Hari sai guda take tana faɗin, ikon Allah, ashe rabo ne ya kawo ki garin nan. Gaskiya yarinya kin yi goshi. Kin kuwa san wane ne Alhaji Umar? Cikin takaici Zainab ta ce, to ni me ya shafe ni da ko shi waye? Ni ba na son shi, kuma mayar masa da kayansa. Hararar ta Gwaggo Hari ta yi tana faɗin, to idan ba kya son shi wa kike so?
ba wanda nake so, ni karatu zan yi. To biki isa ba, da ke da bokon duk kunci. Ta dunkuma mata ashar tana cewa, ko ubanki Umaru bai isa ya tsallake maganar yaya Habu ba, bare ke. Tunda har ya turo shi na tabbatar ya masa, don haka babu fashi a auren kam, an yi an gama. Tabɗija, sai naga wanda zai min dolatu. Duka gwagwa har ta kai mata tana faɗin, ja'idar banza, ni za ki wa rashin kunya? Ai kuwa za ki sani, ke wallahi idan kika sa wasa sai na hana ki tafiya ɗaura auren, na ga ta tsiya. Inna Hansatu ta shiga baiwa gwagwa har haƙuri, sai dai ina kamar ƙara zuga ta take, inda take shiga ba anan take fita ba. Zainab ta wuce fu tana kuka, Raliya ta bi bayanta tana zuwa kayansu ta fara haɗawa. Raliya ta ce, wai me haka Zainab, don Allah ki haƙuri, ki bi komai a sannu, tunda barin garin zami muna tafiya shikenan, amma kin ga bai kamata gwagwa na faɗa kina faɗa ba. Tura mata hannu ta yi cikin masifa ta ce, don me zan ja baki na yi shiru haka kawai, ba zan faɗi abin da yake raina ba, sai na ja baki na yi shiru a cutar da ni? Gida zan tafi. Kin fito da idanu ta ce, gida kuma yanzu da yamman nan? Don ai, ta yi saurin taron numfashinta, kinga idan kin tashi ki zo mu tafi, idan kuma biki tashi ba ni kinga tafiyata. Ta bada tana mai rufe musu akwati, ta ɗauki mayafinta ta fito. Raliya ta ɗauko nata da sauran kayansu tana faɗin, ni kan me zai zaunar da ni, daman ai dan ke na zo. A tsakar gida Inna tana ta tausar gwaggo da take an tayo wa Zainab zagi, ta hango su janye da kayansu da sauri ta taso. Zainab ta kira ƙaramin yaron Inna ɗan shekara 8 ta ce, Ibrahim, ina suna ila? Suna ƙofar gida. Yauwa, maza je ka kira su, ko ma dai kyale su mu same su a wajen. Zainab, ina za ku je da kaya? Inna ta yi tambayar tana mai ƙoƙarin rike akwatin. Fusgewa Zainab ta yi tana faɗin, gidanmu za mu tafi. Cikin damuwa Inna ta ce, nan ɗin ma ai gidanku ne Zainab, ki yi haƙuri ki dawo ku zauna. Ita matsala ba da zafi ake warware ta ba, idan aka bi komai da sannu sai ki ga an warware matsalar cikin sauki. Ruqayya ta ƙaraso wajen tana ba ta haƙuri ta ce, ke kawai sai ki biyo wa faɗan Inna, ki ce za ki tafi gida yanzu da yamman nan a yadda tsaro ya ƙaranci. Gwagwa ta ce, ku daina ba ta haƙuri, yanzu nan zan yi maganin rashin kunyarta. Ta faɗa tana janyo wani babban ice da yake ajiye a gefenta ta yau kansu. Raliya ta tsorata tana ƙoƙarin janyo Zainab su gudu ɗaki, amma ta kafe ta ki tafiya. Ruqayya ta ce, wallahi ki rufa kanki asiri ki shige ɗaki, ki rufe ƙofa. Tsaf, gwagwa za ta da keki da wancan itacen. Ina ta tare gaban gwagwa hari, gwagwa ta bangaje ta har sai da ta yi taga-taga za ta faɗi. Allah da ya taimaka ba ta kai ƙasa ba. Kai subhanallah, Inna lafiya? Kawu Sani ya yi maganar tare da ƙarasowa da sassarfa. Duk da gudun da ya yi sai da Inna ta yi nasarar kai mata duka. Hannunta ta kai wajen ta kare fuskarta da aka kai wa harin duka. Hakan ya sa aka same ta hannu da kakkiyar zuciya ce ga Zainab, duk da azabar da dukan da ta ji ko motsi ba ta yi ba. Za ta kai mata na biyu. Kawu Sani ya saurin rike icen cikin tashin hankali ya ce, subhanallah, Inna menene haka? Duka da ice irin wannan? Wani irin laifi ne ta haka? Cikin kumfar baki Inna ta ce, Sani sakar min icen nan. Na ce ka sakar min icen. Yarinyar banza marar tarbiyya, wato haka Umarin ya miki tarbiyyar raina manya ko? Inna ce ta ja Zainab tana turjewa tana komai, haka ta ja ta ƙarfi suka shige ɗaki. Tana mata faɗan kafiyar da take da shi. Da ƙyar Kawu Sani ya lallashi Inna ta yi shiru da faɗan da take yi, suka zauna inda ta taso. Yake tambayar ta abin da ya faru. Tana gama kora masa bayani ya girgiza kai yana faɗin, a'a fa Inna, daga ke har Kawu Haladin ba ku yi gaskiya ba. Yarinyar nan ta fi ku gaskiya. Daga zuwa ganin gida sai ku kawo mata miji, ba ku sani ba ko tana da wanda take so, ko kuma shi yaya Umarin yana da wanda yawa alkawari, sannan kuma ba lallashi ba ban baki sai duka. Katse shi ta yi da faɗin, to babana, ai sai ka zo ka dake ni, ba wai ka min faɗa ba. Ina ga sai na fi ganewa na yi rashin gaskiya ko.
ta karasa maganar tana mai bashi baya tana faɗin. Maza da ke ni. Murmushi yayi yana gyaɗa kai ya ce, Allah ya huci zuciyarki inna, amma dai don Allah a bar maganan nan, ku bari a rabu lafiya. Kar ta zo ta ji ba za ta sake zuwa ba, ko tsanar garin. Ta tsane mu ma, karewar ta tsani gari. Kaga Sani, tashi ka bani waje, tun kafin na sauka a kanka. Tashi ya yi jiki a sanye ya tafi ɗakin matarsa, ya samu dukkaninsu sun yi cirko-cirko suna kallon Zainab da lallashin duniya ta ji. Kuka take tana faɗin ita ba za ta kwana ba, yau za ta tafi kafancan. Samun waje ya yi ya zauna cikin lallashi ya ce, kin ga Zainab, zamanki ko tafiyarki ba shi ne zai sa a ɗaura auren da wanda kike ikirarin ba kya so ba. Ki yi haƙuri, idan Allah ya kai mana rai gobe, idan ma sammako kike so sai mu yi mu tafi, na kai ku har gida kin ji ko? Baya da ta iya domin tana jin nauyinsa, ba za ta iya masa musu ba, dole ta bar tafiyar sai washe gari. Da daddare Baba Haladu ya zo gidan, ya tasa ta gaba da lallashi a cikin ɗakin Gwaggo Hari. Ya ce, haba amaryata, menene abin damuwa? Daga ya zo ya ce yana son ki, duk sai ki bi ki tashi hankalinki. Haka ake? Cikin turo baki ta ce. Gwaggo Hari ce ta ce wai ko ba na so, dole sai an yi auren. To kawai daga zuwa sai a wani laƙaba min auren tsoho, kuma ni na ce aure zan yi ne? Murmushi ya yi irin nasu na manya kafin daga bisani ya ce, idan shi ya miki tsufa ba kya so, ai shi kenan, ni sai a ɗaura da ni, kin ga na fi shi yarinta ko? Ya yi magana cikin zolaya. Da sauri ta kalle shi cikin yarinta ta ce, tabɗija, a hakan ne ka fi shi yarinta? Kalli gashin kanka duk furfura har gemunka, kuma fatarka duk ta irin na tsofaffi, kuma hakan ka fi shi? Ai shi ya ma fi ka yarinta. Dariya yayi yana faɗin, Ja'ira, kuma kike kiran shi da tsoho? Ga bakin ki nan ya faɗi gaskiya ai. Ina laifin wanda ya soka? Sannan Umar, ai ba wasu shekaru ne da shi ba. Daman zuwan da na yi na tambayi babanki, an miki miji? Ya ce a'a. Don haka kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama ko? Ya ƙarasa maganar da tambaya yana mai zuba mata idanu. Cikin rashin tsoro ta ce, ni fa ba na son shi. Kuma daina ɓata yawon bakinku akan wannan maganar. To idan ba kya son shi wa kike so? Ni ba kowa nake so ba, karatu zan yi. Ransa ya fara ɓaci cikin faɗa ya ce, karatu zaki ba aure ba kenan? Ta masa shiru, tambayar ki nake yi kin min shiru. Kanta ta mayar gefe tana kallon kofa. Gwaggo har ta ce, ai na faɗa maka yaya, yarinyar nan sam ba ta da kunya. Umar ya mata renon turawa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci na zamu dakata, ku tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.